duniya makaranta. Kada ka damu da masu ƙulla maka sharri, duk iya ƙoƙarinsu ba su wuce zartar da ƙaddarar da Allah ya yi a kanka. Makaho idan idonsa ya buɗe karya sandarsa yake yi, wani ma ƙona ta zai yi da wuta. Haka ɗan adam yake da saurin manta alheri da ƙin tuna baya. Duk wanda za ka taimake shi yi masa don Allah. Idan kana jiran godiya da sakayya daga mutane, babu shakka za ka sha mamaki. Kada lamarin duniya ya dame ka, duk abin da ke cikinta na Allah ne. Kada sha'anin arziki ya dame ka, domin daga wurin Allah yake fitowa. Kada ka samu damuwa a kan gobe, domin a hannun Allah take. Abin da ya kamata ya dame ka shine neman ka samu yardar Allah. Abu nawa ne Allah ya baka baka roƙe shi ba? Ka tabbata idan ya hana ka abin da ka roƙa, to akwai dalili.